Nafisa Abdullahi, na ji an ce kina neman mijin aure. Eh wallahi. Okay, dan kake tsuba ki rasa miji ko? Ka nema yake da daba na tsoro. Alungu, wa kaji ya ce yana neman aurenta. Kana da tabbacin zaka iya aurenta? Kwarai kuwa. Nafisa Abdullahi, nawa ne farashin sadakin ki? 20,000. Ka ji farashin sadakin ka. Kai wani irin lefe zaka hada mata? Hula, t-shirt, links, belt, agogo, takalmi, shadda, yadi. Yadi kuma? Kyauta dillaliya, na dawo kanki. Ah, to me ya faru kuma? Na ga alama gaba ɗaya kai ba maka da abin. Okay, dan na zo nemo wa malam Salaha auren ki. Lalle rashin mutuncin na kai ya kawo wallahi. Zuri, wai me ya ja ba fa aure da mu? To ai duk ga wanda ya ja mana nan. Wai kina nufin Sarki Ali? Wallahi ba ruwan alimi. Hajjaju, wai kin san na samu miki bazauri kuwa? Ilahi illa huwa ranka zai ɓaci. Kai baka da mutunci ashe? Sabaron arziki? To ba dai a nan gidan ba. Amana kin juwai.